الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan wani dangi na yabo mamallakin kowa da komai gaba daya wanda ya sake kaddara haduwar mu a wannan yammaci na ranar talata 7 ga watan zulqa'ada shekara ta 1435 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya dace ma 2 ga watan tara shekara ta 2014 lokaci ne takaitacce wanda muka saba gabatar da takaitaccen darasi na tauhidi daga cikin wannan littafi mai albarka littafin da ake kiransa da suna Nawaqidul Islam na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kafin darasi na yau ba laifi 'yan tambayoyi suka iya gabata. Na'am. Wannan boka ya haka da irin matamarsu wannan kuna da wasu da sai suka mutu kana iya mutu a jan Allah kawar samu su kofa ka daga kawar a jan. To kai ma ya kamata ka ba kanka amsa boka ka ci shin boka musulmi ne? Wai shin kana tare da boka Allah ya masa rasuwa ka masa addu'ar Allah ya gafarta masa ko malamin tsubu wanda tsubun shi ta kai haddi wanda yake na bokanci mai aiki da shaidanu ya gabata bayani ba so ɗaya ba so biyu ba roƙa ma bawa gafara da rahama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala sawa'an yana raye ko yana mace wannan ya keɓanta da musulmi duk wani wanda yake ba musulmi ba ko mun kusacinka da shi haramun ne kai masa addu'ar cewa Allah ya gafarta masa Allah ya masa rahama idan suna raye ne sai dai kai musu addu'ar Allah ya shiryar da su amma idan ya riga ya mutu duk wanda ya mutu ba akan addinin musulunci ba haramun ne a roƙa masa gafara kamar yadda Allah ya haramta mana haka da nasi na alƙur'ani maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi famar aminsa Abu Dalib ya musulunta yana cikin ciwo na mutuwa maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna a gunsa yana ƙoƙarin laƙanta masa kalima ta la ilaha illallah manzo Allah yana cewa ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah manzo Allah ce yake ya kai amina ce la ilaha illallah kalima ce daya zaka faɗa ne jayayya da ita a wajen ubangiji subhanahu wata'ala a ranar kiyama cewa ka musulunta kuma tare da cewa shi yafi kowa sani game da haka idan ya faɗa masa haka to akwai matsiyata biyu suna zaune shine Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya sai su ce a targabo an millati Abdul Muttalib yanzu ka kyamaci addinin uwayenka da kakanninka addinin Abdul Muttalib maza Allah in ya koma ce masa ce la ilaha illallah sai su ce masa a targabo an millati Abdul Muttalib yanzu addinin babanka Abdul Muttalib zaka kyamata wanda a ƙarshe kalmar da ya cika da ita cewa huwa ala millati Abdul Muttalib ya mutu akan wato addinin Abdul Muttalib shi kuma addini ne na shirka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya samu damuwa
ya samu damuwa. A nan abin da muke so mu gane, 'yan hana ruwa gudu ba yau bake akwai su, wanda suke toshe mutane dangane da hanya ta gaskiya. Wanda shi Abu Talib ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, annabi ne, amma jin tsoron Allah wadai kada ya wuce a ringa masa rarauka, a ringa cewa yayi raki, shi hana shi musulunta. don haka a cikin waka sai yake cewa walaqad alimtu bi anna dina muhammadin min khairi adyanil bariyati dina laula al malamatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. yace wallahi na yi sani, na tabbata addinin da Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo da shi, yace shine fiyayye game da dukkan wani addini. yace in ba dan zargin jama'a ba da tsoron zagi, yace wallahi da ka same ni kai tsina mai kauya na karbi wannan addini. shine da ya mutu akan kafirci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu damuwa. manzo Allah sai yake cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha ank. manzo Allah yace na rantse da ubangiji na sai na roka maka gafara matukar ba a taka mun burki ba. take yanke ko sai sako yazo daga saman bakwai. ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul tauba, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موئدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. ubangiji ta'ala ya ce ma kana lin nabiyyi, ai bai dace ba ga annabi, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani tare da shi, an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙa ma mushrikai gafara walau kanu uli qurba, ko da waɗannan mushrikai ma'abuta kusaci ne gare su, ko mahaifinka ne ko mahaifiyarka ce. ubangiji ta'ala ya ce min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa ɗan wuta ne. mun yi bayani ta inda ake gane ɗan wuta, mutumin da ya mutu akan kafirci, an gane ko. amma mutum in yana raye duk kafircinsa za ka iya cewa wani aiki ne, yana da aiki daga cikin ayyuka na 'yan wuta, ko kuma irin duk wanda suka kafirce ma Allah 'yan wuta ne. amma duk wanda ya mutu akan kafirci to wannan mun samu tabbacin cewa dan wuta ne. shine ubangiji ta'ala yace min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. ubangiji ta'ala sai yace wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi, roƙon gafara da ibrahimu alaihi salam yama mahaifinsa, ubangiji ta'ala yace ai bai zamanto ba illa an mau'idatin wa adhaiya, face game da wani alkawali ne da shi Ibrahimu alaihi salam yama mahaifinsa, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratu Maryam, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. haka Ibrahimu ya dawo ma mahaifinsa alkawalin cewa zai roƙa masa gafara, an gane ko, kuma ya roƙa masa gafara kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratu Shu'ara, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. don haka sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa adhaiya, roƙon gafara da Ibrahimu alaihi salam ya ma mahaifinsa bai zaman tuba face game da wani alkawari ne da ya masa kawai. falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lokacin da ya bayyana ga Ibrahimu alaihi salam ya gane cewa mahaifinsa makiyi ne na ubangijinsa, ya nace akan kafirci, tabarra aminu, ubangiji ta'ala ya ce Ibrahimu sai ya kubuta game da mahaifinsa, ya raba hanya da shi. inna ibrahima la'awwakun halim, ubangiji ta'ala ya ce lalle Ibrahim wato mai yawan nishi ne saboda tsoron ubangijinsa, ko kuma mai yawan komawa ne ga ubangijinsa da tuba, halimun kuma mai jimri ne. to don haka wannan aya ita ce take tabbatar da duk mutumin da ya mutu akan kafirci haramun ne a roƙa masa gafara, ko mun kusacin ka da shi. in yana raye sai kai masa addu'ar Allah ya shiryar da shi, an gane ko. don haka dai a takaice addu'a ta roƙon gafara da rahama ta keɓanta da mumini, sawa'an yana raye ko yana mace,
amma wanda ya kafirce ma Allah in yana raye sai a yi masa addu'ar Allah ya shirye da shi, idan ya mutu ko to ka raba hanya da shi, ba kai ba wata addu'a da zaka masa ko mun kusacin ka da shi. na'am yake bin liman sallah iya cikin sujjada ta da ya taso ku ta so shi kuna cikin sujjada ya ƙara koma ciki. wani misali lokacin da ka dago daga sujjada ko ka dago daga ruku'u, bayan ka dago sai ka ga cewa kuskure ne kai, ashe limami bai dago ba, abinda za ka yi sai ka koma ka yi jiran in ya taso sannan ka taso bayan shi, kuma babu komai a kanka na kauli ko ba'adi. na'am malam wai wasu an fara sunan manzo Allah kana iya cewa sallallahu alaihi wasallam wai in an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana iya yi masa salati a zuciyarka, abinda ake bukata ba a zuciya ba kai masa salati akan harshenka, an gane ko, domin shi zikiri akwai zikiri wanda yake na zuciya, akwai zikiri wanda yake na harshe. Zikiri na zuciya shine tunani game da girman Allah subhanahu wata'ala, ka ringa kallon halittu na ubangiji subhanahu wata'ala, ka san girman ubangijinka, ka san cewa shi ya cancanta a kadaita shi a cikin ibada, kamar yadda ubangiji ta'ala ya siffanta muminai da haka, waye tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. amma in azzikiri ne abinda ake bukata ka yi shi da harshenka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga wani sahabi yake cewa la yazalu lisanuka ratwan min zikrillahi azza wajal, kada harshenka ya gushe yana danye game da ambaton ubangijinka subhanahu wata'ala. kuma haka hadisi na karshen sahihul bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kalimatani khafifatani ala lisan ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده. الشاهد جاي خفيفتان على اللسان ما سوكي أكن هرش باب وهلر فدا سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده. don haka idan aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati zaka masa harshen kai motsa, an gane ko, kace sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ko kuma Allahumma salli wa sallim alaihi, Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. To haka za ka yi masa salati. In kuma kamar misali a cikin sallah ne an ambaci sunansa, za ku mai salati amma ba a bayyana ba, kowa ya fito ya ce sallallahu alaihi wa sallam, wannan bai ya dacewa. amma in ka masa salatin ko da ka fito ka bayyana to ba komai a kanka, sallaka sallah ce ingantacciya, an gane ko, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa wanda ya fi kowa ruwa daga cikin jama'a shine wanda aka ambaci sunana bai mun salati ba. Haka kuma kasancewar a can cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake amin amin wanda ya faɗa so uku, wanda aka tambaye shi amin kin menene kake fada, sai ce jibrilu alaihi salam ya zo ya ci duk mutumin da ya riski mahaifansa suna raye ko ɗaya daga cikinsu bai musu biyayya ba ya kyautata musu kyautata wadda za ta zame masa sababin dacewa da aljanna a gobe kiyama, Allah ya nisanta shi, Allah ya nisanta shi, ma'ana Allah ya wadansa. jibrilu ya ce amin, ya ce ma manzon Allah ce amin, manzon Allah ya ce amin. Amin ta biyu ya ce jibrilu alaihi salam ya ce duk mutumin da ubangiji ta'ala ce duk mutumin da watan ramadan ya riske shi bai aikata aikin da zai zame masa sababin samun gafara ta ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya nisanta shi, Allah ya dada nisanta shi ga rahamarsa. Ce amin, manzon Allah ya ce amin. Ya ce amin ta uku da kuka ji nayi, jibrilu alaihi salam ya ce duk mutumin da aka ambaci sunanka bai maka salati ba, Allah ya nisanta shi, Allah ya dada nisanta shi. Ce amin, manzon Allah ya ce amin. To don haka dukkan waɗannan lafuzza ne waɗanda suke amma wanda suna nuna a kowane hali kake in aka kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to haƙƙi ne nashi a kanka, wato kai masa salati. Don haka mai akhdari yake cewa wa man sami'a zikra muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salati fa salla alaihi fala shay'a alaihi. duk wanda ya ji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah ya masa salati to babu komai a kansa.
darasi da ya gabata da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala mun gama abu na 6 daga cikin abubuwa 10 waɗanda suke warware musulunci. An gane ko? Abubuwa kenan 10 wanda malam ya haɗe mana su a cikin wannan littafi, abubuwan da suke kafirtar da mutum su fitar da shi daga cikin musulunci. Wanda shi na 6 wanda bayani ya gabata a kansa shine yin izgili da wani abu daga cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam yake cewa manista haza'a bi shay'in min dinin rasuli sallallahu alaihi wasallam aw thawabihi aw ikabihi kafar, wa dalilu qawluhu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. malam ke cewa duk mutumin da yayi izgili da wani abu ko mun kankantarsa min dinin rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. menene addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine addinin musulunci. inna ad-dina inda Allahil islam. duk wani addini koma bayan musulunci shirme ne da hayaniya, yanda bai amfani mai shi ba a nan duniya, haka a gobe kiyama ba zai amfane shi ba. wa man yabtagi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. dan haka addini daya ne Allah ya yarda da shi, a kusance shi da shi, shine musulunci. al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. shine yace min dinin rasuli sallallahu alaihi wasallam, wato daga cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da muka koma muka gane cewa musulunci shine ya shar'anta mana ya zo da shi, to idan mutum yayi izgidi da shi wannan ya kafirta. aw sawabihi, ko kuma sakamakon lada wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin alkur'ani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bada labari na cewa duk wanda ya aikata kaza yana da sakamako kaza a wajen ubangiji subhanahu wata'ala, in ma sakamako a nan duniya ko a makoma lahira. idan mutum yayi izgili da wannan sakamakon lada, to shi ma wannan ya kafirta. sai ya ce au iqabihi, ko kuma ukubar da Allah ya tanada ma bayansa, in ma ukuba wadda take duniyawiya ko kuma ukhrawiya. ukubar da Allah ya tanada ga duk wanda yayi laifi a nan duniya, cewa ga abin da Allah ya tanada masa na ukuba ko a makoma lahira, to duk mutumin da yayi izgili da ɗaya daga cikin su ya kafirta. shine malam yace kafara, wato ya kafirta, ya fita daga cikin musulunci, ya juya hannun agogo baya. sai ya ce wa dalilu, hujja akan kafircin duk mutumin da ya yi izgili da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce qauluhu ta'ala, fadar Allah subhanahu wa ta'ala, qul abillahi, ce da su shin yanzu da ubangijin da ya halicce ku, wa ayatihi da ayoyinsa, wa rasulihi da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuka zamanto kuna izgili? Ubangiji ta'ala ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imani, kada ku ba da wani hamzari, tabbas kun kafirta bayan imanu. wanda bayani ya gabata sababin saukar ayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa ta sahabbai suna kan hanyar su ta zuwa Tabuka. An yada zango a wani majalisi, sai wani yayi wata mummunar kalma a wannan majalisi, yake cewa ba mu taba ganin wato mafi kwaɗayin cika ciki da abinci, mafiya ƙaryar halshe, mafi tsoro a fagen daga sama da wannan makarantar namu. yana nihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. an gane ko? to a wannan lokaci akwai wani sahabi shine Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya kara masa yadda, sai yace wallahi kai dai munafiki ne, yace wallahi ƙarya kake, abinda ka faɗa ba haka bane. yaya zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa su suka fi kowa kwaɗayin cika ciki, suka fi kowa ƙarya harshe,
suka fi kowa tsoro a fagen daga, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana cewa baya halatta mumini ya cika cikin shi da abinci. Manzon Allah yake cewa dan adam bai taba cika ciki, bai taba cika wata jika ta sharri da mugunta sama da cikinsa. Babu wata jika da dan adam zai cika ta da wani kaya mafi sharri mafi mugunta sama da cikinsa. Manzon Allah ya ce in har ba makawa mutum sai ya cika ciki, manzon Allah ya ce to in har ba makawa sai ka ci da yawa, manzon Allah ya ce ka kasa cikin naka kashi uku. Kashi ɗaya ka saka masa abinci, kashi ɗaya na biyu ka sha abin sha, kashi na uku ka bar shi domin lumfasawa. Kuma haka ya faɗa ya ce mumini yana cin abinci wato da uwar hanji ɗaya, mu kafiri ko da uwar hanji bakwai yake cin abinci, ci yake baya goshi. To yaya za a ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun fi kowa kwaɗayin cika ciki da abinci? Sannan kuma abu na biyu sai yake cewa mafi karyar harshe bai taɓa gani ba sama da wannan makaranta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya turo shi a matsayin manzuma, jama'ar shi sun jinjina sun shaida cewa manzon Allah mai gaskiya ne, duk abin da ya faɗa haka ne, bai taɓa faɗin abu wanda yake sabanin haka kafin ma Allah ya turo shi a matsayin manzo. Shine ai Hiraqal sarki Rum da yake tambayar Abu Sufyan menene matsayin sa, yace mai gaskiya ne, yace wallahi ba mu taɓa jarraba shi da ƙarya ba. Kafin ma ya zo ya ce shi annabi ne manzo ne, ba mu taɓa jarraba shi cewa ya yi ƙarya daidai da su ɗaya. Haka kuma mabiyan shi manzon Allah ya koya musu yin gaskiya. Abu na uku ya ce mafi tsoro a fagen daga, wanda babu matsorata a fagen daga sama da munafikai, kamar yadda Allah ya kissanta mana a cikin suratul Ahzab, wanda duka bayani ya gabata. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila ashihatan 'alaykum fa idza ja'a al-khawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha 'alayhi min al-maut fa idza dhahaba al-khawfu salaqukum bi alsinatin hidadin ashihatan 'ala al-khayr ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. To amma sai siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa da waɗannan miyagun sifofi guda uku. Dan haka Auf ibn Malik Allah ya kara masa yadda yace wallahi ƙarya kake, kai dai munafiki ne. Yace kuma sai na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin abin da ka faɗa. Ya tashi ya tafi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari, kafin ya je tuntunin Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo sako daga saman bakwai. Ubangiji ta'ala ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna naqulu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Manzon Allah ya buga raƙumin sa yace a tashi daga wannan mazauni, manzon Allah ya kama hanya, shi wanda ya mummunar kalmar nan yazo ya kama kuludu wanda yake na sirdin raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yana tafiya ko waiwaya shi baya yi, sai yana faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inna ma naqudu wa nal'ab wa natahaddathu hadithan rakab. Yace ya rasulullahi muna kutsawa ne a cikin hira, wargi ne muke, zance ne irin na matafiya. Manzo Allah ko waiwaya shi baya yi, iya abinda manzo Allah yake faɗa, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake faɗa, iya abinda yake faɗa masa baya dada akan wannan kalima abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Dan haka wannan aya ita ce hujja duk mutumin da yayi izgili da wani abu daga cikin addinin musulunci, ko yayi izgili da ubangijin da ya shar'anta mana wannan addini, ko manzon da yazo da wannan addini, ko yayi izgili da mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a sanadiyar sun runguma addinin musulunci, yayi izgili da wannan addini da suka runguma, to mutun ya kafirta, sawa'an da gaske yake ko da wargi, ko da wasa ka faɗa, wallahi mutum ya kafirta, wannan riddaci. Shine Allah ya ce abillahi, shin yanzu da Allah, kaga in kai izgili da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wakai da ubangijin da ya turo shi, dan haka ya fara da shi yace abillahi, shin yanzu da ubangijin da ya halicce ku
wa ayatihi da ayoyinsa don haka duk wanda ya izgili da alkur'ani ya kafirta domin Allah shi ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan alkur'ani wa rasulihi da manzansa duk wanda ya izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko mabiyansa a sanadiyar wannan musulunci da suka karba to ya kafirta shine ubangiji ta'ala yace kuntum tastahzi'un kuka zamanto kuna izgili sai yace la ta'taziru ubangiji ta'ala yace kada ku bada hanzari kada kafartum bada imanikum tabbas kun kafirta bayan imaninku duk dai bayani ya gabata akan shi yau zamu tashi insha Allah al'amari na 7 qala al-musannif rahimahullahu ta'ala الناقض السابع السحر ومنه الصرف والعطف فمن فعله أو ردي به كفر والدليل قوله تعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر malam Allah ya ji kansa ke faɗa cewa annaqidu sabi abu na 7 wato mai warware musulunci malam ya ce asihir wato shine dabu kalima ta asihir kalima ce arabiya a hausa sai mu ce dabu an gane ko kuma kaɗan ƙara kaɗan sai ka ce daba dabu ko kuma ita ainihin kalimar ta asihir an hausantar da ita shine ake cewa asiri wane yana da asiri me ake nihi yana da asir ha'un kin ne kawai aka yi tasiri ke sai ake cewa asiri me ake nihi da asiri wato shine dabu don haka in aka cewa ne yana da asiri kada ka zamanto mai karancin tunani ka ringa ganin kamar yaban shi akai fallasa shi ne akai saboda asiri ba kayan musulmi bane ba shine yace asir wato dabu sai ya ce wa minhu asarf malam ya ce daga cikin dabu kenan nan malam yana bayyana mana kaɗan daga cikin nau'ikansa malam ya ce akwai asarf juyar da mutum a bijirar da shi game da abin da yake so yake kauna a juya masa akala a canza masa fuska idan yana yin gabas a juya shi ya kalli yamma idan kudu yake yi a juya shi ya kalli arewa shine malam yace wa minhu asar wato daga cikin dabo malam yace akwai juyar da bawa kenan dangane da inda ya dosa abin da yake so yake kauna a juyar da shi wannan so ya koma ki da kyama sai yace wal afaf malam yace kuma akwai karkatu da akalar bawa abinda da baka san shi ya zamanto ka karkatu ka bi shi ka zama raƙumi da akala sai yanda aka yi da kai wanda shine ake kira attiwala an gane ko attiwala wanda attiwala wato wani abu ne suke na kulle-kulle wanda galibi kuma yana kasancewa tsakanin maza da mata ko namiji ya mamaci wannan shine ake kiran shi magani kenan attiwala ya zamanto ta haukace da san shi ba ta ji ba ta gani an gane ko kuma mace ta juyo hankalin miji namiji ya zamanto ya zame mata raƙumi da akala sai inda ta ce masa to wannan shine ake kira al'aqaf a karkato da hankalin mutum ya so abin da da baya son shi ko kuma in ma yana son shi to sai a juyo da hankalin shi san ya wuce hankali ya wuce ka'ida malam sai ya ce faman fa'alahu duk wanda ya aikata dabu an gane ko sai ya ce auradi ya bihi ko ya yarda da shi malam ya ce kafara ya kafirta nan tuntuni malam ya yanke mana hukunci a ƙarƙashin kalima ta faman fa'alahu zaka ji mulci mutum uku a ƙarƙashin haka na farko dai wato shine malamin da yake karantar da dabu duk wanda yake karantar da dabu wannan kafiri ne kamar yadda bayani zai zo nan gaba na biyu almajirin wanda yake koyan dabu na uku wanda yake yin aiki da shi an gane ko shine yace faman fa'alahu
kenan anan da mai koyar da dabo da mai koyo da wanda yake aiki da shi gaba ɗaya sun kafirta. sai ya ce auradiya bihi ko kuma wanda ya yarda da shi. Kai baka koya baka koyarwa kuma baka aikatawa amma kana ganin ba laifi akan iya yin dabo kayan ka amince, to wannan mutum ya kafirta, domin duk wanda ya yarda da kafirci shi ma ya kafirta. Yadda da kafirci kafirci ne, an gane ko wala yarda li ibadihi al-kufr. Ubangiji ta'ala baya yarda da kafirci game da bayinsa, duk wanda ya yarda da kafirci to ya kafirta. Malam sai ya ce wa dalilu, wato dalili akan kafircin dan dabo fadar Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan mala'iku guda biyu wanda aka saukar da su domin jarraba bayi a raba tsakanin ɗandima da ɗan kabewa, a bambanta tsakanin farar tsakuwa da azurfa, a rabe tsakanin zare da abawa. Waɗannan mala'iku guda biyu Ubangiji ta'ala ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa karantar da daidai da mutum ɗaya dabo lokacin da ya nema a karantar da shi. Su ba sa zuwa su ce koya maka za su ya, idan ka zo ka ce a karantar da su karantar da kai dabo, to ba sa karantar da kai sai sun gabatar maka da nasiha, hatta ya kula sai sun faɗa masa su ce masa inna ma na hannu fitinatu, ka san da cewa kadai mu dai fitina ce, jarrabawa ce Ubangiji ta'ala ya saukar da mu karantar da dabo domin ya jarraba bayansa, wane ne zai masa biyayya wane ne zai juya masa baya. Don haka sai su ce masa fala takfur, kada ka kafirta. Ma'anar fala takfur ai fala ta ta'allami sihira, kada ka nemi sanin dabo, domin neman sanin dabo kafirci ne. To mu dawo da baya, ita kalma ta asihir, ita kalma ta asihir wato a yare na larabci idan aka ce asihir ma'anarsa shine sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghairi, juya abu daga haƙiƙaninsa ya koma wani abu, ga haƙiƙanin shi yanda yake sai a juya shi ya koma wani abu na daban. Wannan shine asalin kalma ta asihir wato a larabci. Don haka larabawa suke faɗa, sai su faɗa ga mutum su ce masa ma saharaka an wajhi kaza, ai ma sarafaka an, me ya juyar da kai daga fuska kaza. Don haka lokaci na ƙarshen dare ake kiran shi as-sahar, an gane ko? Me yasa? Saboda ita kalima ta asihir tana ɗaukan ma'anar duk wani abu wanda ya ɓuya, sababin shi ya ɓuya aka kasa ganewa. Dan shi hasken asuba yana bayyana ne a cikin duhun dare, sannu yake bayyana gari ya waye. Don haka wannan lokaci ake kiran shi as-sahar. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake faɗa a cikin hadisi sahihi, hadisin na cikin sahihul bukhari, manzon Allah yake cewa inna minal bayani la sihra. Manzon Allah yace lalle wato game da bayani manzon Allah yace akwai dabo. Me yake nihi da dabo anan jan hankali? Ai ma yasrifu qulubas sami'ina ila qabuli ma yasma'una wa in kana ghayra haqqin. Abin da yake karkatar da zukatan masu sauraro su meka wuya su ringa jin abin da ake faɗa ko da ba gaskiya ba ne. Akwai mutanen da Allah ya lakanta musu bayanin harshe, wanda mutumin da in ya ga dama ƙarya sai ya juya maka ita ta zamanto kaman gaskiya. Idan ya tsaya ya maka bayani sai ka fahimci abin da yake faɗa gaskiya ne, alhali shi kuma ƙarya ce. Shine Ka'ab ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wallahi yake cewa ni mutum ne wanda Allah ya lakanta mun bayani. Yace duk wani da na tsaya a gaban shi a doron ƙasa, yace na san ta yadda zan yi in fita, na san bayanin da zan mushi in wanke kaina. Yace to amma ina jin tsoron irin wannan bayani nawa imma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga ya banne da gaskiya in nuna masa me gaskiya ne kuma ya gamsu, Ubangiji ta'ala ya turo sakon cewa ba haka bane ba. Yace dan haka gaskiya zan faɗa masa. To dan haka manzon Allah yace inna minal bayani lasira, lalle daga cikin bayani manzon Allah yace akwai dabo. Akwai mutumin da in ya tsaya yana magana
dole koma mai kake dole ka ajiye ka saurari me yake faɗa ko da ba gaskiya ba ce ba a irin yadda Allah ya mallaka masa bayani. Wannan shine ake kiran shi sihirul halal kenan wani lokaci, kamar yadda mafi yawan larabawa suna da shi, iya zance, amma duk iya zancen da ya zamanto domin mutum ya mai da gaskiya ta zama ƙarya, wannan haramun ne. In kwa domin ka yi ƙoƙarin isar da gaskiya zuwa zukatan jama'a su karɓa, to wannan abin yabo ne ya zamanto mutum yana da ya lakanci bayani. To don haka dangane da ma'anar shi a sihir, wato a shir'ance malamai sun ɗan yi saɓani, duk da cewa duk a ta'arifa cikin da suka kawo, kamar yadda malamai suka faɗa, babu ta'arifi ɗaya wanda zai kunshe ma'anar dabu da dukkan nau'ikansa. Ibn al-Arabi al-Maliki, kamar yadda ya faɗa a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an, yake cewa in aka ce as-sihr dabu, sai ya ce huwa kalamun mu'allafun yu'azzamu fiha ghayrullahi ta'ala wa tunsabu ilayhi fihi al-maqadir wal kainat Ibn al-Arabi Allah ya ji kansa yake cewa mu gane Ibn al-Arabi sai ka sanya alif da lam, domin akwai mu'arraf akwai munakkar. Idan aka ce Ibn Arabi, wancan mai aqida ta al-hulul wal ittihad, wanda kasancewar malamai sun tabbatar da kafircinsa, shi kuma wannan ba maliki Ibn al-Arabi sai ka sanya al-alif wal lam, shi kuma wancan sai dai ka ce Ibn Arabi. To shi wannan Ibn al-Arabi na ƙwaran shine yake cewa in aka ce dabo, yace huwa kalamun mu'allaf, yace wani zance ne wanda ake hada shi juna da juna, yu'azzamu fihi ghayrullahi, wanda ana girmama wani Allah subhanahu wata'ala game da wannan zance, kalmomi ne wanda suke na shaydanu. wa tunsabu ilayhi al-maqadir wal kainat, kuma ana jingina dukkan wasu abubuwa da Allah yake kaddara ma bayansa da duk wasu abubuwa da suke kasancewa sai a jingina a ce ai abu kaza ne. Ibnu Qudama al-Maqdisi Allah ya ji kansa, shi kuma a cikin littafinsa al-Kafi, wanda littafi ne yana fitowa mujalladi 4, yana bayani ne akan fiqhul Hanabila. A cikin wannan littafi yake cewa in aka ce as-sihr, yace huwa azaim wa ruqan wa uqadun tu'athiru fil qulubi wal abdan fayumri wa yaqtul wa yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi. Yace in aka ce dabo, yace azaim, yace wasu kulle ne, wa ruqan wato da wasu addu'o'i, wa uqadun da wasu kulle da ake a ringa kulla wani zare da sauransu, to aksiru fil qulubi, wanda ke tasiri a cikin zukatan jama'a, in ma ya sa ka so abin da baka so, ko kuma abin da kake so kai masa so wanda ya wuce iyaka, ko kuma abin da kake so kake kauna a juyar da kai ka zamanto kana kyamarsa. Shine yace to aksiru fil qulub, wanda yake tasiri a cikin zukatan jama'a, wal abdani yace da gangan jikinsu. Fayumri yace wani lokaci dabo yana sanya mutum rashin lafiya, sai ka ga mutum yau da lafiya gobe ba lafiya, amma kasa gane wace irin rashin lafiya ce, kamar yadda ƙarin bayani zai zo nan gaba. Sai ya ce wa ya qatul, kuma yana kashe mutum kai tsaye, idan aka ma mutum za a iya ma mutum sihiri a gama da shi. Sai ya ce wa yufarriqu bainal mar'i wa zawji, kuma wannan dabo yana raba tsakanin miji da mata, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wannan kenan ma'anar dabo, wanda wannan ta'arifan din su ne dai waɗanda suka fi kusa kamar yadda malamai suka zaba. To abinda muke tambaya abu na gaba, shin wai shi dabo abu ne wanda yake tabbas ko kuma abu ne wanda yake khayal, kamar misali ya zo ya wuce kamar wani maji ne haka? Ahlus sunna wal jama'a da jumhurin malaman al'umma sun tafi akan cewa dabo tabbas ne. An gane ko abu ne wanda yake tabbas, ba abu ne ba khayal. Idan aka ce khayal, abu wanda yake kawai ka ringa kamanta shi, ka ringa kamanta abu a cikin tunaninka, shine ake kira da khayal, abinda ba tabbas bane ba. To abinda yake a aqidar ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda jumhurin malamai suka tafi, dabo abu ne wanda yake tabbas. Wasu sun saba akan haka, sune mu'tazila, ta suka yi dabo kawai abu ne wanda yake takhyil,
kawai abu ne wanda yake kamantawa ne kawai, ba wani abu ne ba wanda yake na tabbas, ca su kai ba shi da hakika, kawai wasu dabaru ne da wani wayo da wani abu da ake kamanta ma mutum. In a gabanka aka yi idanka ya gani, tsoro sai ya ɗarsu a cikin zuciyarka, wannan tsoro shine zai sabbaba maka rashin lafiya ko mutuwa da sauransu. Amma su suna ganin cewa dabo kawai ba tabbas bane ba, abu ne wanda yake khayal. Daga cikin waɗanda suka raka su akan wannan magana akwai Abu Mansur al-Maturidi, wanda ake jingina masa wani mazhabi wanda ake kiran shi al-Maturidiyya, wanda shi ma ya karkace ma mazhabin mazan jiya shine akan aqida. Da Ibn Hazm al-Zahiri, Allah ya ji kansa, shi ma ya tafi akan cewa dabo ba tabbas bane. Da wani malami daga cikin malaman Shafi'iyya shine Abu Ja'far al-Istirbazi, shi ma ya tafi akan cewa dabo abu ne wanda yake khayal, wato ba hakika bane. To illa kasancewar kaulin ahlus sunna wal jama'a wannan shine kauli tabbatacce, domin dalilai alqur'ani da sunna su suka tabbatar da cewa dabo abu ne wanda yake tabbas, sihiri abu ne wanda yake tabbas. Na daga cikin alqur'ani abin da yake tabbatar da cewa dabo tabbas ne shine fadar Allah subhanahu wata'ala da yace واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ubangiji ta'ala yace wa ma kafara Sulaiman, annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin ash-shayatin kafaru, sanide kafirai wato shaydanu su ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihra, domin suna karantar da mutane dabo. A nan tambaya wajhud dilala a ƙarƙashin wannan aya, in har dabo ba tabbas bane ba, shin karantar da shi zai yiwu? Karantar da shi ba zai yi ba. Duk abin da yake ba tabbas ba, wanda kamanta shi ne za a yi a cikin tunani, ya za a yi a karantar da shi, bayan Allah ya ce yu'allimuna an-nasa sihr. Kaga Allah ya ba da labarin cewa shaidanu suna karantar da mutane dabo. Kaga wannan karantarwar da suke shine dalilin da yake tabbatar da cewa dabo abu ne wanda yake hakika, domin duk abin da baya da tabbas karantar da shi bai yiwuwa. Sannan dalili na biyu, fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wato jama'a a wannan lokaci suna neman koyo daga wajen waɗannan mala'ikun guda biyu wanda Allah ya saukar da su domin jarraba bayansa su karantar da dabo. Jama'ar suna koyon ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abinda za su iya raba tsakanin namiji da mace, tsakanin masoyi da masoyinsa, kai tsaye idan suka yi wannan kulle-kulle kai tsaye sai su raba su. Wanda ɗaya daga cikin nau'in dabo ne Allah ya nuna mana, raba tsakanin miji da mata, wanda abu ne wanda yake ya shahara ga 'yan dabo a wancan lokaci, a yau ma abin da ya shahara. Idan kaga an yi dabo 10, to a cikin 10 nan 8 kawai za a raba tsakanin masoyi ne da masoyinsa, wanda galibi kuma tsakanin miji da mace. A nan kenan Ubangiji ta'ala ya ce suna koyo daga wajen waɗannan mala'iku abinda za su iya raba tsakanin miji da mace. Kaga wannan na nuna cewa dabo abu ne wanda yake tabbas, an gane ko abu ne wanda yake hakika, domin sababi ne na rabuwa tsakanin miji da mace, wanda kuma don haka Allah ya yi amfani da lafazin ma al-mawsula allati tadullu ala annahu shay'un lahu wujudun haqiqiyyun, abu ne wanda yake tabbas. Ma bi ma'ana allazi, abin da yake iya raba tsakanin namiji da mace. Dalili na uku, fadar Allah subhanahu wa ta'ala wa min sharrin naffafati fil uqad. Ubangiji ta'ala ya ce ina neman tsari daga sharri da mugunta na annafasat, masu busa fil uqadi a cikin kulli. Lafazin uqad jai, an gane ko, masu busa a cikin kulli, wanda dan dabu wasu maganganu ne, kalmomi ne na shaidanu yake yi, idan yayi sai ya kulle, idan yayi sai ya kulla, idan yayi sai ya kulla. A shine zaka ga an kulle mutum, misali miji an kulle shi ya kasa kusantar iyalinsa, wanda duk ran da wannan sihiri ya lalace zaka ga da baya iya kusantar iyalinsa, to amma a yanzu yana iya kusantar su. Wanda za a kulle mutum ya kasa gaba, in fahimtar shi ce a toshe masa fahimta,
amma ran da ya samu lafiya Allah ya warkar da shi zaka ga ya koma fahimta kamar yadda yake fahimta da shi dan dabo sai ya samu wani zare sai ya yi kulli sai ya ringa wata busa a cikin shi shine ubangiji ta'ala yake karantar da bayansa shine da yace qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqad ce ina neman tsari da ubangiji na game da sharri da mugunta na masu busa a cikin kulli sune yan dabo annafasat sune wato yan dabo kaga wannan yana nuna cewa dabo tabbas ne inda dabo ba tabbas bane yaya ubangiji ta'ala zai umarci bayansa cewa su nemi tsari game da masu busa a cikin kulli wanda kuma mun yi bayani ga za a kulle mutum ya kasa wani abu idan wannan dabo ya baci sai ka gani yana kusantar wannan abin da aka juyar da shi aka kulle shi a da wannan kaɗan kenan daga cikin dalilai na alkur'ani waɗanda suke tabbatar da dabo tabbas ne kamar yadda jumhurin malaman ahlus sunna suka tafi akan haka daga cikin sunna akwai hadisi na Aisha Allah ya kara mata yadda wanda Aisha take cewa wani mutum daga cikin Banu Zuraik ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sihiri wannan mutum ana kiransa da sunan Labid ibn al-A'sam al-Yahudi ba Yahudi ne yama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da mu Aisha tace hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'ala sai manzon Allah ya zamanto tunaninsa ya canza sai a ringa kamanta mishi ya aikata abu kuma bai alhali bai aikata ba kamar a tunaninka kawai sai kaga kai kaza alhali kai kuma baka yi ba to haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunaninsa ya canza har ya zamanto manzon Allah iyalinsa ma baya iya kusantar su Aisha take cewa hatta idza kana zata yawmin wa huwa indi take cewa wani dare manzon Allah yana wajena Aisha tace lakinnahu da'a wa da'a tace manzon Allah yayi addu'a sun makala sannan sai ce ya Aisha ya ke Aisha shin baki san da cewa ubangiji na subhanahu wa ta'ala istaftani fi mastaftaituhu fihi ubangiji ta'ala ya amsa mun dangane da abin da na tambaye shi ma'ana ne ya bani lafiya na roke shi Allah ya karba mun ya bani lafiya na tambaye shi wai wannan menene ya same ni manzon Allah ya tambayi ubangijinsa ubangiji ta'ala ya turo masa sakon ga abin da ya same ka Aisha ta ce manzon Allah sai ya ce atani rajulani wasu mazaje guda biyu sun zo mun faqa'ada ahaduhuma inda ra'si wal akhar inda rijli ɗaya sai ya zauna a wajen kaina ɗaya sai ya zauna a wajen kafafuwa qala man qabba faqala ahaduhuma li sahibihi ɗaya daga cikinsu sai ya faɗa ga ɗan uwansa a wannan riwaya babu bayanin na wajen kan shine ya tambayi na wajen kafa ko na wajen kafa shine ya tambayi na wajen kan manzon Allah ya ji ce faqala ahaduhuma li sahibihi ɗaya daga cikinsu sai ya faɗa ga ɗan uwansa sai ya ce ma wajahu hadar rajul wai menene rashin lafiyar wannan bawan Allah menene ya same shi faƙala mabugu sai ce ai dabo ne aka masa sihiri ne aka masa ɗayan yama ɗan uwansa tambaya su mazajen guda biyu mala'iku ne na ubangiji Allah ya turo su ɗaya yama ɗaya tambaya wai wannan bawan Allah ya same shi sai ya bashi amsar cewa mabugu ma'ana dabo ne aka masa ƙala sai ya ce man qabba wane ne ya masa daba qala sai yace Labid ibn al-A'sam wani mutum da ake kiran shi Labid ibn al-A'sam shine ya masa sihirin sanin cewa wane ya mun sihiri ta ina ake gane shi sai ta hanyar wahayi dan haka cewa wane ya ma wane dabo wannan duk zance ne dukka makama ne kuma duk fitina ce ta shaytani wallahi yanda suke kokarin hada fitina da kitala tsakankanin jama'a malam iliya yake gaya mun yace akwai wani mutumansa wanda daga can wani gari wani malami ya zo aka zo wai cewa an yi sihiri an yi dabo an binne shi a ɗakin kishiyar ita wannan matar
saboda haka a je a tsakiyar ɗakin ta a tona nan za a samu sihirin. Aljani ya ba su labari a can da ana mata rufiya wai ya zo ta da hankalinsa ya ci ɗaki fa an gina shi an yi komai da karo da komai. Ya ce a shi ba a fasa masa ɗaki ba, malam ya ce kyale shi a je a fasa ɗaki. Aka je aka tona babu komai. To galibi shaidanu ne suke kulla fitina cewa wani ai wani shi yama wani sihiri. Shin aljani wahayi yake masa? Aljani ya san gaibu? Yana ina lokacin da aka yi daba? Ubangiji ta'ala yake faɗa a can cikin suratu saba'i, falamma karra, mana Ubangiji ta'ala yake cewa falamma karra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. An gane ko? Ubangiji ta'ala da yake faɗa dangane da mutuwa ta Annabi Sulaiman lokacin da yasa shaydanu gaba suna aiki, ba su san Annabi Sulaiman ya mutu. Shine Ubangiji ta'ala yake faɗa, Ubangiji ta'ala yake faɗa ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Ubangiji ta'ala yake faɗa lokacin da Sulaiman alaihi salam Allah ya masa rasuwa, su shaidanu ba su san da aljannu ba su san ya mutu ba. Ubangiji ta'ala ya ce ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna musu cewa Sulaiman ya mutu illa dabbatul ardi, sai dai wata dabba daga cikin dabbobi waɗanda suke na ƙasa ta akulu min sa'ata, wadda ta zo ta cinye sandar Annabi Sulaiman da ya dogara. Ashe shi ya jima a mace, kawai sanda ce ta tare shi da izinin Allah. Shine malamai suke cewa gara ce da ta cinye sandar Annabi Sulaiman sai ya faɗi kim, shaidanu sai suka wasu, ta bayyana tiljinu sai suka gane cewa ashe inda a ce sun san gaibu to da ba za su zauna zamani mai tsawo a cikin azaba wadda take ma'abuciyar wulakanci. Annabi Suleiman ya sa su aikin badala sai yi suke, amma ba su san Annabi Suleiman ya mutu. Inda sun san ya mutu da tuntuni sun tsaye da aiki, kowa ya kaɗi gabansa. To galibi shaidanu suke zawa sai su ba da labarin ai wani an masa dabu, wani an masa kaza, wani an masa kaza, shikenan kuma sai a kama. To shine a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar da ya sani waye masa dabu shine ta hanyar waɗannan mala'iku biyu da Allah ya turo su, wanda wahayi ne suka isar masa. Kuma inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu kai tsaye, ai ba zai tambayi ubangijinsa ba cewa wannan rashin lafiya menene ya same shi, kuma wane ne ya masa wannan dabu. Amma sai da Allah ya yi masa wahayi, aka turo mala'iku guda biyu suka zo a sifar ‘ya'yan Adam, ɗaya ya ma ɗaya tambaya. Shi ne ya ce wanda ya masa wannan kulli, ya masa wannan dabu shi ne mutumin da ake kiran shi Labid ibn al-Asam. Ƙala sai wannan mai tambaya sai ya sake tambaya shi sai ce fi ayi shay'in, a cikin mi ya masa wato daba, da menene ya kukulla ya masa daba. Ƙala sai ya ce masa fi mishidin wa mishada, ya masa ne a cikin wato macajin kai da kuma gashi wanda yake zuba. In aka ce mishada shine gashi, in ka sarce kanka ma'ana gashi wanda yake zuba. Don haka zaka ga mace in an mata kitso, wannan gashi da yake zuba ba ta sake da shi, sai ta san yadda ta yi ta je ta adana shi, saboda galibi 'yan dabo ta wannan hanya suke ma mutum dabo. To gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu da macajin kansa da shine ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dabo. Fi mishidin wa mishada, gashi wato da wannan macajin kai da shine aka masa dabo. Duk da cewa anan babu dalilin da yake nuna cewa ainihi na kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shine aka masa, to amma dai ya nuna irin abubuwan da 'yan dabo suke yin dabo da shi. Sai ya ce wa juffi ɗal'i nakhlatin zakar, wato da wata riga ta hudan dabino. Kasan dabino lokacin da aka buga masa kilili idan ya fara 'ya'ya, to yana zamantowa kamar abu ne a kunshi irin yadda da masara sai an tale wannan bawon sannan take fitowa. To da wannan abin ya gama. Nan ya bayyana irin abubuwan da aka gama aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi.
qala sai ya ce wa aina huwa, ina aka kai sihirin aka jefa, ina ne aka kai shi? Qala sai ya ce fi bi'ir zarwan, a cikin wata rijiya wadda ake kiranta bi'ir zarwan, can aka je aka jefa. Wanda za ka ga 'yan dabo galibi in ma ya zamanto a kai a jefa cikin wata rijiya, ko a je a binne a kan kabari, ko a je a jefa wani kogo, ko a je a daga dutse a danne, ko a duka nau'i ne wanda yake na dabo. Shi ne ya ce fi bi'ir zarwan, a cikin rijiya ta zarwan can aka je aka jefa daba. Aisha ta ce fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi nasin min ashabi. Manzon Allah ya ja wata tawaga daga cikin sahabbansa ya wuce gaba suka tafi. Manzon Allah ya je fa qala sai manzon Allah yake faɗa ga Aisha yace ya Aisha ka annama ahana qa'atul hina. Yace Aisha wallahi ruwan rijiyar ya canza, ya jirkita, ya koma kamar nan da lalle. Yanda ka san ruwan lalle haka ruwan rijiyar ya koma. Wa ka anna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, dabinnan da suke wajen rijiyar na manzon Allah ya ce kansu kace kan shaidan, kan bakaken muciji ne, komai ya canza. Aisha ta ce qultu sai na ce ya Rasulullah afa lastakhrajtahu, shin baka nemi mafito da wannan sihirin a fuddo shi? Manzon Allah sai ya ce kada afanillahu, ya ce Allah ya bani lafiya, ya warkar da ni, don haka fakarihitu an usira ala nasi fihi sharra, ina tsoron motsa fitina, in kullo fitina a cikin jama'a a ta tashin hankali, tunda dai Allah ya bani lafiya alhamdulillah. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an fuddo, an gane ko, ya sa an fuddo, don haka ita wannan riwaya ta nuna cewa bai huddo ba, don haka wata riwaya ta nuna ya huddo, wata riwaya ta nuna bai huddo ba. Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa yake cewa kada ka zaci cewa akwai cin karo tsakanin hadisan, da wanda yace an huddo da wanda yace ba a huddo ba, yace babu cin karo. Shi wanda yace an huddo, abinda aka huddo kenan wannan abin da bina, wanda a cikin shi ne wannan bawon da bino lokacin da yayi huda, kenan wannan abun an huddo shi. Abinda ba a huddo ba, duk abin da ya tattaru a cikin rijiyar wannan shine ba a huddo ba, abin da yake cikin shi, amma shi abin an huddo shi, amma abin da yake cikin ba mazala sallallahu alaihi wasallam bai fasa bai huddo shi. Wannan rijiya take yanki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka je aka binne ta, wanda ƙarin bayani zai zo nan gaba ta hanyoyin da ake bi a warware dabu. Kaga wannan dalili ne wanda yake a bayyane, wanda yake nuna sihiri tabbas ne, ba abu ne ba wanda yake khayal. Tunda anan manzon Allah ya bada labarin cewa ga a cikin abin da aka masa dago, gashin kai wato da masarci a cikin shi aka masa. Kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda suke tabbas, wannan kuma na nuna cewa sihiri abu ne wanda yake tabbas. Abu na biyu, manzon Allah ce ya Allah ya bani lafiya, ya warkar da ni. Kaga shi kuma ɗauke rashin lafiya, wannan na nuna cewa dago abu ne wanda yake tabbas. Da akwai rashin lafiya a jikinsa a sanadiyar daban da aka masa, to Allah ya bashi lafiya, ya yayi masa. Kaga wannan na nuna cewa dago abu ne wanda yake tabbas. Sannan fuska ta uku, wannan yana nuna cewa fito da abu baya kasancewa sai a abu wanda yake hakika, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya an huddo, amma da aka huddo ba a fasa cikin ba, aka huddo dukkan abin da yake ciki, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya hada tsakanin hadisan. Kenan anan me muke so mu gane, aqidar ahlus sunna wal jama'a dabo tabbas ne, kuma yana yin tasiri ga wanda aka ma dabo, sai dai baya tasiri sai da izinin Allah. Don haka malamai suka ce shi dabo ya kasu kashi biyu, akwai dabo wanda yake hakiki, akwai dabo wanda yake takyidi. Idan aka ce dabo wanda yake hakiki shine da za a aikata wani abu wanda zai yi tasiri a gangan jikin mutum, a jefa masa rashin lafiya ko a zuciyarsa, a canza masa tunani, an gane ko, abinda zai kai shi zuwa rashin lafiya ko mutuwa ko a canza masa tunani, to wannan kenan dabo ne wanda yake tabbas. Shi kuma dabo wanda yake takhyili shine abinda za a juyar da hankulan jama'a da magannansu, a ringa nuna musu sabanin abu wanda yake hakika. Dan dabo yakan yi dabo ya ringa nuna muku yana yanka wuka a jikinsa, alhali shi ko ba a jikinsa da yake yankawa.
ko ya ɗauko hantsaki da allura ya ringa nuna muku ya tilla idansa shi kuma alhali ba idan bane bai sa, ko ya ringa nuna muku yana fito da allurai daga hanci alhali shi kuma bai fito da su ba, ko kuma ya soka wuka daga cikin shi ta fito baya, ku idan ku abin da yake nuna muku ya tilla cikin shi wukar ta fito baya, shi kuma alhali ba cikinsa bane ba ya tilla. Abu ne sananne, akwai wanda ya zo wannan wanda zai daga muku wannan ya nuna muku wani kwando babu komai a cikinsa, daga an jima daga cikin shi zai ringa hudu su halawa su biskit sutura man atamfa da sauransu, kuma alhali sai da aka daga muku ko ga babu komai a ciki, ya muku dabo ya juyar da idanun. An gane ku, to wannan shine ake kira kenan as-sihr at-taqyidi, wanda ake juyar da idanun mutane a kamanta musu abu wanda yake sabanin hakikaninsa. Shine ubangiji ta'ala yake cewa saharu ayunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Mutanen annan mana fir'auna, ɗan daban fir'auna suka makautar da idanun jama'a, suka juya musu da magana, suka zo da dabo wanda yake mai girma kamar yadda Allah ya kissanta mana a cikin suratul a'raf da suratul yunus kuma da suratul qaha da can kuma cikin suratul shu'ara, wanda kasancewar su mutanen annabi Musa wannan lokacin da annabi Musa alaihi salam ya nuna ma fir'auna mu'jiza cewa Allah ya turo shi a matsayin manzo, fir'auna yake cewa ai abin da ka zo mana da shi dabo ne, kuma za mu zo maka bi sihirin misli falana'tiyannaka bi sihirin misli, za mu zo maka da wani dabo kwatancin dabanka. An gane ku, sai ya ce faji albainana wa bainaka mau'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, don haka ka sanya mana alkawali a yi mahaɗa inda za a yi taro a tattara jama'a a yi kurayya. Fir'auna kafin haka sai ya aika dukkan biranensa duk inda yake mulki a yi tankaɗe da raurayi, a zaɓo waɗanda suke ‘yan dabo waɗanda suka ƙware a cikin dabo, aka je aka zo da su. An gane ko za a zo a yi kurayya tsakanin annabi Musa wato da fir'auna. ‘Yan daban fir'auna da suka zo da lautu wanda yake na sanduna da igwai, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratu Qaha, fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Da suka jefar da wannan sanduna da igwai, take yanke sai suka zamanto macizai, suka watsa taro. Hatta da annabi Musa ubangiji ta'ala ne ya ce wa aujasa fi nafsihi khifatan Musa kulna la takhaf innaka antal a'la. Annabi Musa kanshi ya saka tsoro a zuciyar shi ya ja da baya. Ubangiji ta'ala ya ce muka ce masa la takhaf, kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ke sama da su da rinjaye. Ubangiji ta'ala ya ce masa wa alki ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Ubangiji ta'ala ya ce wa Musa ya jefar da sandar da take hannun shi, jefar da ita ke da wuya, take yanke wannan sanda ta annabi Musa sai ta rikida ta zama katuwar macijiya, babbar macijiya ce amma yadda take sauri take wuliliya irin na karamin maciji. Sai ga ta wannan sanda ta annabi Musa ta haɗe dukkan abin da suka zo da shi na dabo. ‘Yan dabo da suka gane cewa annabi Musa abin da ya zo da shi ba dabo ba ne, mu'jiza ce wadda suke nuna gaskiyar manzancinsa, take yanke suka yi sujada ga Ubangiji subhanahu wata'ala, suka yi imani da Ubangijin annabi Musa da Harun. Fir'auna ya yi barazanar cewa in har ba su kafirce ma annabi Musa to zai tsire su kuma ya yanke hannun dama kafar hagu, zai ɗanɗana musu azaba wadda take mai tsanani. Suka nace akan imaninsu suka ce duk abin da zai yi yayi faqadi ma anta qab inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Haka dai Allah ya ashahid anan an nuna mana kenan daban da mutanen fir'auna suka zo da shi dabo ne wanda yake at-takhyili, a juyar da idanun mutane su ringa ganin sabanin abu, su ringa gani a baibai. An gane ku, sanduna ne da igwai suna nan a matsayin sandunan su, kawai idanun mutane ne aka juyar da su. Saharu ayunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. To wannan shine ake kira kenan dabo wanda yake at-takhyili, shi ma hakika ne. An gane ku, illa kasancewar shi idanun mutane ne ake makautar da su, amma shi wanda yayi wannan daman dabo ne, sai da yayi wani hada sannan yayi wannan dabo.
wanda abin takaici ba wata shekara wai anan aka tattara 'yan dabo a garin nan suka tafi wata taro na jarrabawa na 'yan dabo da aka tattara har na Burkina wai amma 'yan Nijar suka ci wani iya zuwa lafi 'yan Nijar suka ci amma wannan amali ne aka yi ko Burkina amali ne kai kana can aka yi mako 'yan nan suka ci wai suka ciyo kofin iya dabo kuma a nan idona ya nuna mu a throughout din wannan 18 December wadda aka yi a Niamey ne aka yi ta wani ya ringa akan kwalta ya ringa sa baki yana gumtsu ruwa yana furza shi annan da suka yi a can kaga ka san da cewa dabo abu ne wanda yake da dadde amma har yau akwai shi har yau akwai yan dabo ko kafirci ne kamar yadda bayani ya gabata shine kenan anan mun gane cewa akwai dabo wanda yake taqlidi akwai dabo wanda yake wato wanda yake alhaqiqi to dangane da shi hukuncin dabo malam tuntun ya gaya mana bayan ya nuna mana kaɗan daga cikin nau'in sa yace akwai as-sarf yace akwai al-adf sannan sai yace faman fa'alahu aw radiya bihi kafara kenan nau'i ne kaɗan daga ciki amma dan ba bakin shi ba kenan akwai asarf kenan juyar da hankalin mutum a juyar da shi daga abin da yake so ya koma kin shi ko kuma abin da an gane ko kuma a karkato hankalin shi abin da baya so ya zamanto yana son shi to don haka sai ya ce duk wanda ya aikata dabo ko ya yarda da shi to wannan ya kafirta to dangane da haka malamai suka ce duk daban da ya kasance akwai amfani da shaidanu domin akwai 'yan dabo waɗanda suke amfani da shaidanu aljani za a tura shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza to duk wanda ya wannan dabo shi ya kafirta babu tantama game da kafircinsa saboda shaidani baya mai kauya ya ba bawa haɗin kai sai ya gitta ma sharadin da in ka bi ka kafirta in mutum ya bi ya kafirta don haka malamai suka ce duk daban da ya kasance ta hanyar shaidanu ake kulla shi to wannan kafirci ne amma duk daban da ya kasance ta hanyar wasu aduya da akakira kamar wasu maganinnika da wasu kulle-kulle da ake wanda za a jefa ma mutum rashin lafiya ko a haukatar da shi a taba hankalinsa da sauransu ko a karkato da hankalin shi an gane ko ya so abin da baya so ko kuma a juyar da shi ya ki abin da yake so to wannan babban laifi ne daga cikin manya-manyan laifuka babban laifi ne daga cikin manya-manyan laifuka dabo ne amma bai kai haddin kafirci ba amma su ma irin masu wannan dan dabon ba a barin su a ban kasa saboda banna ne saboda shi dan dabo in har an carke shi to ba maganar ma a nemi tuban shi kashe shi za a yi shi kan shi wannan wanda ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri an gane ko kaga ai kulle ne me ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi dan saboda kada fitina ta biyo baya dar'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha ije banna shi ake gabatarwa akan janyo gyara kaga kashe shi gyara ne to amma bannar da za ta biyo manzo Allah ya ce ina kyamar yace motsin tsokano sharri da fitina a cikin jama'a a ringa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama wani ya kashe to don haka za mu bayani zai zo insha Allah a darasi na gaba kamar yadda a nan malam ya zo mana da ayar take nuna cewa dan dabu wato kafiri ne kamar yadda a nan Allah ya tabbatar mana to dalili sun kai kusan guda 5 a cikin wannan ayoyi da Allah ya ambata mana a cikin suratul baqara waɗanda suke tabbatar da kafircin dan dabu sannan kuma insha Allah ta'ala kenan za mu ga dalilai waɗanda suke nuna cewa dan dabo haddinsa kashe shi ake da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك